ambato kuka yi sakona, kuka je Madina babban birni. Tawagar ambato kuka yi sakona, kuka je Madina babban birni. Tawaga za su je su bar ni gari na, ita zaman kaɗai tuwa kai cona, ko a jaka kusa ni don ku ji kaina. Allah sini babu ba ta da rana, yau kuwa dole ta yi gamo da fushina. Ita ce silar zubar kukana, ta saka damuwa a cikin kalbina. Na ji ‘yan uwanmu za su Madina, sai na ji ɗan mara da ni a zatona. Wani shauki yana dira ƙirjina, har na yi sake a raina. Dan ya kaza da yau kaza a ganina, zan adadin salatitin a garina. Mun ƙarasa na ɗora abina, na yi shadi ya tangaɗa hagwanina. Dama can na riƙe bakina, nai azumin ta ɗau'i a wunina. Nai barci kaɗan na raya dare na, wani daɗin dare kuje a Madina. Sai ka ji zuciyarka na wani murna, baka bakin ciki bare kai fitina. Bayan wa bare kishi ihwana, kowa na abin gaban salubana. Baka ganin abin da ba shi da rana, komai successful a tsare da juna. Kuma suturar ka ba ta datti ka zauna, ko a ina ka so suna da amana. Kai wani ma abun fa ba shi da suna, sai ka je ka gan shi ka rasa kwana. Babar arziki ka kafu a Madina, su na fi kyautatawa wanga zatona. Sai ka shigo a haramansa ka zauna, duba in ka ɗauko alƙur'ana. Wata ayar kana faɗinta a nuna, ma ka ga gurin abun ga suna. Sai ka ga mai gidan yanayi maka zana, ga ka a tafi da shi ka naimar magana. Kuma ya ji ka sani da yaƙina, amma nai kaɗan ya zo kunne na. Raka ji zuciyarka ta daɗa ƙuna, kuma sai sanyi kamanta kowane suna. Saka ji babu kai a wannan rana, ka san nan gurin abun ba magana. Ya mai ambato jiyo tausaina, ka san ɗalibin ka ne rarrauna. Don maulatina ka kai saƙona, don Allah ka ambato sunana. Bayan ka yi sallama ka zauna, sarkin zuciyarka ya daɗa nuna.
dama babu kai a nan sai suna, canja kama kake in kaje a Madina, sadda ka ci ka hali jagorana, kai masa jauhara akan harshe na, ladabin narki zuciya Maulana, wanda kake a sadda za ku yi magana, ke masa dumin saman sannana, isa babi an baturan rauna, ya ce ga gaisuwar sanan Maulana, da kuma sallama wa kai maljana, a wasu baituka ga ku Maulana, sunku yake ta farfasa kirjina, ko a ina na yi su kun ji gwanina, na san kun sani muradin raina, ma'asiratan a duba al'amarina, ma'asiratan gaban kurai bai kuna, ma'asiratan a karɓi ɗan saƙona, ma'asiratan a bai su fata suna, ma'asiratan da ku nake rasa kwana, ma'asiratan yabonku ne a gabana, ma'asiratan da sun ku falkirjina, ma'asiratan faɗin ku ne sauƙina, ma'asiratan ganin ku ne fatana, ma'asiratan isar ku ce dafa'ina, ma'asiratan ganin ku ne jalabina, ma'asiratan ku na shirai da jikina, ma'asiratan ku sa ganin ku idona, ma'asiratan ku wanke dudattina, ma'asiratan ku ja da gunku da bina, ma'asiratan zama da ku farina, ma'asiratan ku sauƙaƙe lamarina, ma'asiratan ku kai ni gun fatana, ma'asiratan na mantani da wani na, ma'asiratan ku zamu ciki da wajena, ma'asiratan tsarkake harshe na, ma'asiratan ku tsabtace aikina, ma'asiratan ku zama ruwa da jinina, gaba ma'asiratan na shi ji da ganina, don Allah ku aiku sako guna, ban nutsuwa cikin rayina, yin haka za ya sauƙaƙe kuncina, hutawa musadu ne ƙarshe na, Lazimi ya Maulana, bayan son ku babu komai raina, mun arzikin ku ba da lumana, na ita ganin kudu a harkokina, sau da yawa nake fita halina, na kukan da za ya canja kamana, ji ina na sami layar zana, ko tsuntsu kawai na ganni Madina, can zan sami maganin kuncina, kuma can ne kawai muradin raina, ko a wace ƙasa ka je ka zauna, bai da farin ciki kamar a Madina.